Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Yawa ce ba ki muka gida wallahi ba abinci fara ne yake so. To ba manya ko farana. Amadu. To wannan shi ne Amadu. Amma na tuba nauyi yaro ya haka. Haka yake. An ce ma Amadu nauyi gare tun da gidan John biyu a rakasar daga can wancan gari ya ke suna gari nawa kuruciya shugaban kama shi. Wallahi da yake an ba samu ya zo kare gaban magana ba ga magana ba ce ba ya hakuri yaran zamani ya hakuri yaran zamani to nawa yake koyo cika nawa kenan ka 12 da rai koyo yaro zan baka jika 350 yaro kar ka ga mun magana ba ka ganin kuruciya ba cikin ya mutu ai ba bare da haka bure nan mu ma so shi kuke ba da kasa ake yin shi Allah ya amma ka ji wannan rayuwa mu ma iyali da yara kananu suna can babu abin da za su ci baba wanda ma ba ai ta yanda ba ni kadai bane yaro kaka albarka za ta samu gadi baba ka tsine man yaro zo mani magana za ka ga mu ka tsine man shi gare da ba ga mu